Wannan tsari na haɗa kan al'umma ya yi tasiri wajen bunƙasa harkar kasuwanci da walwalar al'umma. Wata alama da ke nuna zaman lafiya a tsakanin al'ummar Ankwayawa da makwabtansu ita ce shigowar baƙin sarakuna da manyan mutane. Shandam gari ne da yake da kyakkyawan yanayi mai dausayi ga albarkar noma da 'ya'yan itatuwa. Ko da a lokacin bazara, Shandam kan kasance da tsirrai masu ban sha'awa. Shandam ne gari na biyu mafi yawan jama'a baya ga birnin Jos hedikwatar jihar Plateau. Sai dai kash, duk da waɗannan kyawawan abubuwa, Shandam ya sha fama da rikice-rikicen ƙabilanci da na addini a shekarun baya. Sai dai a yanzu, zaman lafiya ya samu ta hanyar jajircewar al'umma da ya kamata wasu yankuna da ke fama da irin wannan matsala su bi don haɗa kan al'umma a waje guda. Garin na makwabtaka da Kwamfan, Fanshin, Mikan duk a jihar Plateau, sannan daga kudanci yana makwabtaka da Ibbi da ke jihar Taraba. Ƙaramar hukumar Shandam ce ta biyu a yawan al'umma a jihar Plateau. Harkokin noma da kiwo da ma kasuwanci na zama wani abu da al'umma ke amfani da su a wannan yanki don dogaro da kai. Ƙaramar hukumar na da faɗin murabba'in kilomita 2,477 da kuma yawan al'umma da suka kai 2,817 a ƙidayar shekara ta 2006. Akwai ƙabilu daban-daban da ke zaune a wannan wuri wanda ke bin addinai na Kirista da Musulunci da kuma na gargajiya. Daga cikin ƙabilun da ke zaune a wannan wuri akwai Angas, Montol, Tarok, Kwala, Jarawa, Burmawa, Kantanawa, Hausawa da Fulani. Sai dai dukkan ƙabilun da ke wannan wuri sun samu Ankwayawa a nan da ke zaune shekaru masu ɗimbin yawa. Gumai da aka fi sani da Ankwai kabila ce da ke zaune a kudancin Plateau da yankin da ke makwabtaka da jihar Nasarawa daga Plateau. Yankunan da suka mamaye sun hada da Shandam, Garkawa da Namu. Ankwayawa ne suke sarautar akasarin yankunan da suka mamaye. Sarauta mafi girma ita ce masarautar Shandam. Mai rike da wannan masarauta ana kiran shi da Longmai. Tarihinsu ya samo asali ne daga kabilar Jukun, wadda a baya ta kafa daular Kwararrafa. Su Gumai suna cikin wannan dynasty na Kwararrafa ne, wanda kaga akwai Alago, akwai Igala, akwai Jukun su ne babba, akwai Idoma, har kabilu har zuwa Maiduguri, Borno, akwai kabilu har Kano, har zuwa Rivers, akwai mutanen Kwararrafa wanda ta kowa yana da dynasty. Namu na Gumai mun zo mun haɗu daga Garam kafin mu zo a kafa Shandam. Mun gangaro an dawo ta Chip, daga Chip in ka samu takardar ka karanta zaka je da muka taso daga Chip sai aka zo nan Fantumu, aka ɗan zona kaɗan aka wuce aka je bakin kogi aka je har Namu kafin an dawo bakin kogi, kafin ƙarshensa aka dawo nan garin Shandam. Hausawa ne suka sawa Gumai suna Ankwai, wanda hakan ke nufin Ankwayawa mutane ne masu al'adar kyauta ba marowata ba. A yanzu akasarin mutane ba su san su da suna Gumai ba, sai Ankwai. To Ankwai dai wannan sunan Hausawa ne suka sa mana. A dalilin sa sunan shine da sun zo sun shiga mutanenmu, duk abin da suka tambaya za a ce akwai. Shi sa suna kiran mu Ankwai, amma ainihin sunan mu Gumai ne.
Addinin da Ankwayawa suke bi kafin zuwan addinin Kirista da Musulunci shine addinin gargajiya. Har a wannan lokacin ana samun masu bin wannan addini, ciki har da waɗanda suke riƙe da matsayi na sarauta. A wasu lokutan akan samu masu haɗa addinin Kirista da na gargajiya baki ɗaya. Al'adun raye-raye da Ankwayawa ke yi duk ƙarshen shekara za a iya ganin tasirin tsafi a lokacin wannan biki. A nan, biki ne da ake yi na ƙarshen shekara ta 2021 a garin Cologne. Kamar yadda za a gani, dodanni ne ke nuna bajintar tsafi a lokacin wannan biki don nuna inda Ankwayawa suka fito da kuma inda suke a yau a fannin gargajiya. Zuwan Turawan mulkin mallaka ya sa Ankwayawa rungumar addinin Kirista hannu biyu, abin da ya kawo yawaitar gine-ginen coci-coci a wannan yanki, sannan al'umma suka koma bin tafarkin wannan addini. Kamar yadda kowace al'umma kan yi aron al'adar wata al'umma, a nan matan manyan 'yan boko da masu hannu da shuni na wannan yanki ne suke gudanar da bikin ƙarshen shekara a wani keɓaɓɓen wuri. A zahiri za mu iya ganin tasirin al'adun Turawa, kama daga waƙe-waƙen da suke ji, yanayin rawa da ma suturar da suka sa. A gefe guda akwai waɗansu da za mu iya gani waɗanda kai tsaye za mu iya cewa masu ƙaramin ƙarfi ne, kuma daga suturarsu na nuna cewa musulmi ne. Akwai yiwuwar an bar wayannan bayan Allah su shiga wannan keɓaɓɓen wuri ne saboda alaƙa ta jini ko mutunci da ke tsakaninsu da masu faɗa a ji a wurin. Wannan na nuna mutunta juna a wannan yankin. Duk da cewa tarihin Ankwayawa ya sha bamban da na Hausawa, amma kamar kowace ƙabila da ke arewacin Najeriya kan haɗa wasu al'adu da Hausawa, ko da kaɗan ne, su ma Ankwayawa suna da wasu al'adu da suka yi kama da na Hausawa. Daga ciki akwai tsarin gine-gine, irin yanayin gine-ginensu ya yi daidai da wanda ake gani a ƙasar Hausa. Suna amfani da harshen Hausa a harkokin yau da kullum kamar kasuwanci, addini, karatu, waƙoƙi a gida da wuraren tarurruka. Kamar akasarin ƙabilun arewacin Najeriya, su ma Ankwayawa suna sa sutura irin yadda Hausawa ke sawa, kamar dogon riga zuwa hula. Dawakin da Hausawa suke amfani da su a masarautu, su ma Ankwayawa na amfani da su a bikin al'adun gargajiya. Bori wani nau'in addini ne a ƙasar Hausa a zamanin da ya shuɗe, wanda a yanzu ya rikide ya koma al'ada. A nan, 'yan borin Ankwayawa ne suke nuna bajinta a bikin ƙarshen shekara ta 2021 a garin Shandam, kamar yadda suke yi a ƙasar Hausa. Kayan gona da Ankwayawa suke nomawa kamar gero da dawa abubuwa ne da Hausawa ke nomawa tun iyaye da kakanni. Baiwa baƙi damar baje kolinsu a fannin kasuwanci da gina gidaje da Ankwayawa ke yi abu ne da ya zama al'adar Hausawa, kamar yadda ake gani a birnin Kano.
Giyar burkutu da Ankwayawa ke sarrafawa aba ce da Hausawa ke yi tun iyaye da kakanni kafin zuwan Musulunci. A yanzu haka Maguzawa da suke zaune a Katsina, Kano, Zamfara, Maraɗi da sauran wurare a ƙasar Hausa na sarrafa irin wannan giya ta burkutu. Wata alama da ke nuna zaman lafiya a tsakanin al'ummar Ankwayawa da makwabtansu ita ce shigowar baƙin sarakuna da manyan mutane daga jihohin Kano, Kaduna, Bauchi, Gombe, Taraba, Adamawa, Nasarawa, Benue da sauran jihohi ranar bikin ƙarshen shekara ta 2021 da aka yi a garin Shandam. Mai girma gwamnan jihar Plateau Mr. Simon Lalong, wanda ɗan asalin ƙabilar Ankwai ne, ya halarci wannan biki. Daga cikin abubuwan da suka janyo hankalin Hausawa zuwa wannan yanki akwai wadatar ruwan koguna da ake amfani da su wajen noman rani, sannan kasuwanci da sauransu. A rubuce babu tarihin yaushe Hausawa suka fara zuwa wannan wuri, amma zuwansu ya shafe shekaru masu yawa da ake ganin sun kai shekaru 200. Takaice dai ina ganin zuwan Hausawa na ƙasar na da ya kai kimanin shekara 200. Ana samun Hausawa da aka haifi kakanninsu a nan kuma suna zaman cuɗe-ni-in-cuɗe-ka da ƙabilun wannan wuri. Sai dai akwai bambancin wane ne Bahaushe a wannan yanki da kuma wanda ake kira Bahaushe a wasu wurare. Kusan dukkan musulman da suka fito daga ƙabilun jihar Plateau da makwabta da suke zaune a wannan wuri sukan amsa sunan Bahaushe, kuma suna biyayya ga sarkin Hausawa. A nan, kalmar Bahaushe da Musulmi kan mai gurbin juna a wasu lokuta. Ƙabilun da suka fi sajewa da Hausawa sun haɗa da Jarawa, Kantanawa, Muryam, Kwala, Arago da sauransu. Kusan a kowace zuriyar Hausawan da suka fito daga ƙasar Hausa kamar Kano da Katsina kan iya auratayya da ƙabilun wannan yanki. Hakan yasa akasarin Hausawa na da jinin ƙabilun yankin. A nan an yi zaman lafiya shekaru masu yawa tsakanin baƙi da 'yan ƙasa, da har sarakuna suka ringa ƙulla alaƙar abota da Hausawa. Domin dai na tashi na sami babana, babban abokin shi shine sarkin Hausawan garin nan, kuma ardon garin nan na fare suna gonanmu ne. Su kristan masu fada gonakin kakanina ne, yau suna ciki. Sai dai a shekarun baya an samu rikice-rikice masu nasaba da ƙabilanci da addini a ƙasar Ankwayawa, kamar yadda aka yi ta samu a yankuna daban-daban na arewacin Najeriya. Daga ciki akwai rikici tsakanin ƙabilar Kwala da Ankwayawa, da faɗa tsakanin Egon da Arago da ya so ya shafi Ankwayawa, sai kuma rikicin addini. A lokacin faɗan addini kusan dukkan al'ummar musulmi da ke wannan yanki sun yi hijira zuwa wasu wurare. Wannan ya ruguza tattalin arzikin wannan yanki na tsawon lokaci kafin daga baya aka sulhunta da juna. Shugabannin al'umma da suka hada da sarakuna da shugabannin addinai da 'yan siyasa suna taka rawa wajen dunkule al'umma waje guda don magance aukuwar tashin hankali. Za a iya cewa wannan ƙoƙari na sulhuntawa ya haifar da ɗa mai ido, domin kusan shekara 15 ba ƙara jin ɗoriyar rikici ba a wannan yankin. Sai dai shugabannin wannan lokacin sun ƙara ƙaimi wajen ganin an samu zaman lafiya fiye da baya, abin da ya ƙara haɗa kan al'umma fiye da lokutan baya. Ko ta yaya masarautu ke taimakawa wajen kawo zaman lafiya a wannan yankin? Duk wani zaman lafiyan da kaga muna zaman lafiyan nan don muna magana da junanmu. Yau a garin Shandam kowane irin kabila suna da wakili. Wakilin nan kuwa muka yi zo na mu yi taro da su a bayan kowane wata ɗaya ko biyu, mu ji juna menene ke damun gari, mene ke damun al'ummansu, domin a tattauna inda akwai damuwa mu gaya wa juna gaskiya, mu nemi gyara duka. A wasu yankuna rikicin manoma da makiyaya ne ke haddasa rikicin ƙabilanci da addini. A nan yankin ba a fiye samun rikicin manoma da makiyaya ba. Ko menene sirrin hakan? Ba wani magana
tare labi dafa kamar hanyar mota ne, baka isa ka tare labin shanu ba, don dole shanu su bi wannan labin su je kogi su sha ruwa su dawo. Mun tashi mun rike wannan, kuma mun gawa kowane fulani in akwai wanda ya tare labin su zo su gaya mana, za mu bi hanyar gargajiya a bude labi. A cewar Consul Longab, dan majalisar da ke wakiltar Shandam, Mikan da Kompan a majalisar wakilai, adalci ne ke jagorantar zaman lafiya a wannan yankin. Mu ba mu da maganan kabilanci ko maganan addini a wannan yankin da mu muke ciki, tun ba ni da nake representing Shandam Kompan Mikan ba. In ka duba Director General nawa musulmi ne, kuma muna tare da shi, shine jagoran campaign nawa. In ka duba Director of Protocol na mutumin Kompan ne, to kaga kuma ba mu da wani tunanin wannan maganan kabilanci. Coordinator na Shandam mutumin Nasarawa ne, Igom ne, so saboda haka mu muna maganan Najeriya ne. PA dina mutumin Taraba ne, to so ina son gaya maka cewa mu muna maganan Najeriya ne, ba muna maganan kabilanci ko maganan addini ba. A cewar shugaban karamar hukumar Shandam, babu dalilin da zai sa ya kyamaci musulunci, tunda a cikin iyayensa da suka rasu a hannunsa akwai musulmi. Ta fannin addini ni yakan ba mamaki sau da yawa. Dalilin shi ne, ni a zamana nan yau wan ubana guda biyu musulmai ne, a hannuna ni Alex Miscom Krista, Allah ya musu rasuwa. Na kira shugabannin addinan musulunci, malamai, an zo an yi janaiza, an yi komai duka a hannuna. In ka koma ta fannin mahaifiyata ne, za ka same su haka. Akwai kawuna yau Alhaji Ibrahim Abidoka a garin Shimankar, Alhaji Garba Allah ya mai rasuwa. Mun kwa a iyalinmu gaba daya muna na a garwai ne, mun tashi ba mu san menene addinin musulunci ko kuma menene addinin Krista ba. Duk yadda ka tashi abin ya zama maka abin da ya maka kyau, ko kuma ka gada ka ga shi ya maka kyau, sai ka bi. A fannin addini kuwa, kowa na gudanar da addininsa babu takura. A cikin garin Shandam, baya ga ƙauyuka, akwai masallatai 3 da suka hada da na Izalar Jos, Izalar Kaduna da na ɗariƙar Tijjaniya. A nan, limamin masallacin Izalar Kaduna ne yake gudanar da huɗuba kafin gudanar da sallar Juma'a. Malam Hassan Abdullahi shine limamin masallacin Izalar Jos. A cewarsa, ya gamsu da yadda tsare-tsaren haɗa kan al'umma ke tafiya a wannan yankin bisa adalci. To alhamdulillahi, fi sabilillahi, lallai an samu zaman lafiya, kuma zaman lafiyan cikakke. Daga sannan game da abin da shafi kwatanta adalci, to bangarori guda biyu gaskiya ana kwatanta adalci kusan fiye da da. Bangaren sarautu, wato masarautu, kamar misali da a nan cikin garin Shandam kafin rikicin nan ba mu da sarkin Hausawa, amma yanzu sakamakon an zauna lafiya an naɗa sarkin Hausawa, kuma ana kiran shi a fadan cikin garin Shandam a zo a tattauna da shi abin da shafi musulmi da Hausawa. Sannan akwai masu anguwanni wanda da ba su da yawa kamar haka na musulmi na Hausawa, su ma ana gayyatar su wajen tattauna yadda za a zauna lafiya. Sannan bangaren siyasa ma alhamdulillahi ana kwatanta adalci, domin Shandam, cikin garin Shandam muna da ward guda 3. Akwai ward 1, ward B, Shandam ward B, wanda musulmai ne mafi yawa. Ya kai ga bayan rikicin an yi zaɓe na siyasa, kansila musulmi ya ci kuma an bashi. A nan, kasuwa ce da ake ci kullum a garin Shandam, kuma ƙabilu da mabiya addinai daban-daban ne suke ba da gudunmawa wajen ci gaban kasuwanci a wannan wuri. Hakan ya sa ƙaramar hukumar da jihar baki ɗaya ke amfana da tsarin zaman lafiya a yankin. Wannan saurayi ne da ya sanar da yayarsa zuwanmu, ta shirya mana abincin gargajiya da ake kira amora. Amora wani abinci ne da ƙabilar Ankwai, Kwala da Tarok ke girmamawa a matsayin abincin al'ada. Ba a noma amora, yana fitowa ne da kansa a lokacin damina.
Ana amfani da duk wani abu da ake amfani da shi wajen dafa shinkafa dafaduka yayin dafa amora. A wani lokacin waɗansu kan ƙara da riɗi. Amora na da ɗan karen daɗi.